Matakin sanya takunkumi da janye tallafin da aka dauka sakamakon juyin mulki da kuma jinkirtar zabe a yankin Sahel na Afrika sun fara yin tasiri akan gwamnatocin soji, amma kungiyoyin agaji da na kare haƙƙin bil'adama sun ce mutane miliyan 2 da rabi dake gudun hijira a yankin su ma za su fuskanci wahala, kamar yadda Henry Wilkins ya aika mana da wannan rahoto daga Ouagadougou na Burkina Faso. Yankin Sahel na da mutane miliyan 2.5 waɗanda rikiciyar ba su da mahallansu. Yanzu haka mutane na cikin mawuyacin hali sakamakon juyin mulki sojoji suka yi a baya-bayan nan a Mali da Burkina Faso. A baya-bayan nan kungiyar ECOWAS ta kakkabawa ƙasar Mali takunkumi bayan da gwamnatin mulkin sojinta ta gaza wajen gudanar da zaben demokradiyya. Awa Zango wata ƴar gudun hijira ce a Burkina Faso. A kasuwa muna sayan masara, shinkafa, wake da kuma kayan abinci da yawa daga dan abin da muke da shi. Idan aka samu hauhawarin farashin zai yi mana wuya sosai, domin ba za mu samu iya siyan komai ba, sai dai mu zauna a gida kawai mu jira masu son tallata mana su taimake mu. Zango tana da ƴaƴa 10 kuma ta tsere ne daga wani harin ta'addanci da aka kai ƙauyensu kimanin shekaru 2 da suka wuce. Kungiyar ECOWAS ta yanke shawarar a makon da ya gabata cewa ba za ta aiwatar da takunkumi a Burkina Faso ba, amma tana matsa lamba ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta shirya zabe, kuma har ila yau za ta iya kakkaba takunkumi idan gwamnatin ba ta amince da hakan ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutanen da suka rasa matsugunansu na fama da rashin daidaito a ƙasashen da aka kakkaba wa takunkumi. Due to the impact of sanctions they face, suna fuskantar cikas sosai wajen samun kayan agaji. Ko da a ce misali suna samun abinci ko kayan magani, ba za su iya yin hada-hadar kuɗi a banki ba. Masu ba da taimako na iya jin tsoron ba da gudumawar da za a iya amfani da su don ba da agajin jinƙai ga ƙasashen da aka sanya wa takunkumi. Halin da ake ciki, Amurka ta dakatar da miliyan 450 na tallafin raya ƙasa ga Burkina Faso sakamakon karɓar mulki da sojoji suka yi. An ware kuɗin ne musamman ga wani kamfanin Amurka da nufin taimakawa wajen inganta wutar lantarki a Burkina Faso. Naba Tugre shine shugaban al'umma na wani ƙauye wanda ke dogara da hasken rana saboda ba a hada shi da lantarkin ƙasar ba. Ya gofa ne mawa inda wana marayuwa sabaya. Mutanen kamfanin wutar lantarki na ƙasa sukan gaya mana a koda yaushe cewa za su kawo wutar lantarki, amma duk waɗannan manyan alƙawaru ne kawai. Firij baya aiki, kuma hakan na lalata abinci, kuma don gujewar hakan dole ne mu kai abinci zuwa wani gari don mu ajiye shi cikin firiji da dare. Masana sun ce rashin samun ci gaba na ɗaya daga cikin dalilan da suka haifar da rikicin yankin Sahel na tsawon shekaru 10 da ƙungiyoyin masu alaka da IS da kuma Al-Qaeda. Ƙungiyoyin masu tsauran ra'ayi da ke cin zarafi da sa mutane zama 'yan ƙungiyoyi daga al'ummomi. Yayin da wasu masana ke ganin cewa taimakon raya ƙasa na da matuƙar mahimmanci wajen kawo ƙarshen rikici a yankin Sahel, wasu kuma na ganin ya kamata nauyin ya rataya a wuyan gwamnatocinsu. They are of course an important contribution, but hakika suna ba da gudumawa mai mahimmanci, amma ba za su iya samar da wata ƙasa mai inganci ba. Suna maye gurbin tasirin ƙasar a yanzu, ƙasar da za ta iya samar da ayyukan yau da kullum ga 'yan ƙasarta. Ita kuwa Zango tana cikin damuwa kan yadda za ta iya ci gaba da ciyar da iyalanta.